So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So a gurguje na ce bari in yi bidiyo a sharply sharp. So yadda mutum zai je verification na email ɗinsa. So za ka zo nan gurin wajen personal ɗin nan. Personal, if you look it very well za ka ga an rubuta personal a nan gurin. So just click it here and then look at it like this. Look at it. So gashi nan kun ga na yi verify. So za ka shiga kun gani already verification complete. So once idan ka yi clicking kai za ka ga email ɗinka kai sai ka taɓa code, ka danna sending code. Za ka je email ɗinka inda za ka duba za ka gani akwai spam. A nan za ka je ka ga code ɗin sun tura maka da shi. So ka yi ƙoƙari ka je ka yi wannan ba ruwanka da shi yanzu sai an yi launching ɗin app ɗin. Zuwa gobe za su yi launching ɗin app ɗin within 12 na rana in Allah da za su yi launching ɗin app ɗin a cikin official website nasu. Za ka yi clicking kawai zai kai ka direct kan Play Store. So shi kenan ga kuma inda ake yin mining nan gurin. So kun gani already ina kan yi tukunna. So ga Ecoledge system. So gashi nan za ku gani gashi nan stamp ga wannan abubuwan box ne da sauransu amma sai an yi launching ɗin app ɗin tukunna. Sannan ga kuma referral email inda za ka je ka yi referral ɗin mutane ka ciro link ɗinka sai ka musu sharing gashi nan a nan gurin. Ka sharing ga kuma home page naka. So sai ka zo ka yi clicking kai ga home page naka a nan ga kuma idan kana so ka yi following ɗin channel ɗinsu gashi nan duka a nan gurin. Sai ka yi clicking ga kuma gurin da reading ɗin time ɗinka. Wannan total supply 78 million ba ma wai 100 bane ba fa 78 million. Idan ka duba za ka ga hashing power ɗin gaba ɗaya ba shi da yawa idan kai kaɗai ne amma idan ka share link ɗinka za ka ga yana tafiya daidai yana ƙaruwa. So ga invitation ga kuma friends ga kuma nan tsakiya shine inda ake mining. Nan gurin shine mining. Clicking 24 hours mining. So jama'a ku yi ƙoƙari ku samu wannan garaɓasa kafin su yi launching shi wannan coins ɗin 2025 insha Allahu za su yi launching ɗinsa. So muna da chance da dama da za mu je mu yi ta referral mutane kuma muna ɗan samun abubuwa. So in kana da chance in kana da yaya ko ƙani ko waye da sauransu haka ka buɗe musu su fara mining ɗin shi. This is very serious important mining token. So bari in yi minimizing shiga email yadda za ku ga abin. Yauwa to ga email bari ku gani. So idan ka ga message ba za ka gani a nan gurin ba. So za ka zo nan ka yi clicking kai. Idan ka yi clicking kai you check here like this. Za ka gani a nan gurin spam haka gashi nan. So in ka duba za ka ga gashi a nan. So a nan za ka ga sun tura maka da OTP. So kun ga gasu nan a nan gurin haka. So already ni na riga da na gama ba sai na sake yi ba. Waɗannan duk shirme ne. Sauransu duk shirme ne. So kana duba naka za ka ga sun tura maka. So kamar yadda kuke gani gashi na jiya OTP da suka tura min verification blockchain website gashi nan a nan gurin wanda suka tura min na yi amfani da shi. So already yanzu ya riga da ya expire within 30 minutes zai expire. Shi kenan. So ka riga da ka gama sai ka dawo cikin app ɗinka za ka ga ya nuna maka verification successfully. Nan in ka yi clicking za ka ga verification successfully. Za ka ga nan yayi verification successfully complete. Ga kuma access. So ga kuma access ɗinka a nan frequency wannan duk ba ka ruwanka da su. Yauwa ba platform bane kar mutane su yi tunanin platform ne ba platform bane. Yauwa. Okay.